ga ta nan ku. Ye, ta zo mu ji ta gamban yara. A wani gari wai shi garin kiwo, an yi wani hamshaƙin sarki mai adalci. Sarkin nan Allah ya ba shi dukiya mai tarin yawan gaske. A koda yaushe yana son yin sadaka da kyauta. Yana da babban gidan gona a cikin gidansa. Ba abin da baya kiwo. Shanu sun fi 5,000, raƙuma, giwaye, abubuwa da yawa dai na kiwo, kaji, zabi. Allah dai ya hore masa don gurin kaɗai da ya ware yake kiwo a gurin. Jikin gidansa ya yi gari guda. To, babban matsala shi ne dai iyalansa ba su da kirki. Kullum suna cikin musguna wa waɗannan abubuwa da yake kiwo. Duk abin da ya haihu ko kaza idan ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta take.